Assalamu alaikum warahmatullah. Na ga tambayoyi da yawa akan abin da ya shafi magani da na bayar na mata na ƙara girman nono da yamutsewarsa da kuma tattarewarsa da rashin tuwon nonon da kuma ya'ani kwantawarsa idan ya zamanto ya cika sai ya kwanta. Kamar yadda na faɗa, bayan in kuka lura za ku ga coconut oil ga yanan wannan man kwakwa shi ne wanda na sa hoton shi na ce za a rika haɗawa da madara ana sha. Cokali 3 na coconut oil, ita kuma madara ta ruwa za a samu gwangwani 1 sai a rika gaurayawa ana sha. Cokali 3, ƙaramin cokali kenan ba babba ba. Na ce idan mace tana haɗa wannan tana sha, na farko idan tana shayarwa za ta iya yin wannan haɗin, idan ta yi yaye za ta iya yin wannan haɗin, budurwa wadda aka yi taɓe-taɓe Allah ya sawaƙe, aka yi janye-janye Allah ya kiyaye, aka yi tamɗe-tamɗe Allah ya tsare, sai ya zama to abin ya zama lawashin albasa, ana son ya cika ya kumbura tunda yanzu za a yi na halaliya. Na ce a haɗa coconut oil ga yanan kuna kallon shi da madara ta ruwa, ba a sa na gari, domin wasu sukan ce min malam na gari, ce ba na gari ba, na ruwa ki rika sha. Tsawon wani lokaci? Tsawon wata 1. In Allah ya yarda za ki ga yadda nonon ki zai yi ɓula-ɓula. Wannan shine abin da na faɗa. Sai ƙarin bayani da na ce idan kuma ya yi yamutsi, ga shi dai ya yi girman koko yana da cikan amma kuma ya tattare ko ya yi yamutsi. Na ce shi dai wannan man kwakwa coconut oil ɗin da na faɗa shi za a ɗiba sai a haɗa shi da man zaitun sai a gauraya sai a rika masajin nonon kamar yadda ake massage na jiki. Idan za a yi massage na nono wasu da yawa suna yi amma gaskiya ba su san ma yadda abin yake ba. Shi nono masajin shi ba shafawa ake ba, daga ƙarshe ba a iya shafawa a sama, amma massage ɗin shi daga ƙasa ne. Za ki rika shafa shi a ƙasa, za ki rika shafo shi a ƙasa haka, duk inda jijiyoyin suka taho da shi ne za ki shafa, haka ake masajin. Sannan kuma za ki iya shafawa a sama. In kina shayarwa za ki iya yi, idan kin yi yaye za ki iya yi, in kina da ciki za ki iya yi. Allah ya ba ku ikon gwadawa. Wannan shine ƙarin bayani akan abin da na bayar, wanda za ku je ku haɗa da kanku ku yi amfani da shi. Sauran ki kira ni ki ce min malam me ma ka ce a yi, me ma ka ce a yi. Da bidiyo nan na karanta na faɗa, saura da mai aiki a haɗa a yi amfani da shi domin a taimaki kai, a taimaki mai gida. Allah ya ba da ikon haɗawa. Ba salam.